da haka ina kira ga 'yan kasuwa, ina kira ga yaran kasuwa, duk wanda zai shiga harkar kasuwa ya je shagon wani yana masa aiki, ko waye ne kake masa wannan aiki, to ya sa maka albashi. In bai sa ma albashi ba, to ku yi lissafi, duk wata 3 zai rinka sallaman ka, ko duk wata 6, ko duk shekara in an yi lissafi abin da aka samu na riba a raba kaso kaza a baka kaza. Wannan shine tsari na mudaraba. Yana da kuɗi ya ajiye ka, kana juya masa kuɗi. Amma kawai mutum ya zo ya ɗauke ka ya ajiye ka a shago, sai dai rinka baka kuɗin abinci ko kuɗin mota, ba lissafi a shekara, ba albashi a wata, ko wata 3 ko wata kaza. Wannan ya saba shari'a, ba daidai bane. sai dai in shi mai aikin shine ya yadda zai yi a haka. Dan haka idan mahaifiyarka tana nufin ka je kai ta a kyauta ne, wa kawunka ne,